Mubarak BRT na Gombe ni na zo fadar kibana. Hadiza Aliyu Gabon ɗarfin mutum Hausa nake wa yabo. Yawwa mutane na ta yaban kisan no jaruma ta kunki daban. Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan. Mutum ba zai miki ba abinda rabu ya yi shi ne a gaba. Sani kandi alkur'an ubangidanmu ne ya san tafiya mai taɓa kaya shirya shiri don ina